zan faɗi wannan maganan rana na farko alal hawa, rana na farko yau na fara faɗin abin da zan faɗi yanzu a duniya. Wata rana wani babba wanda yake shine mataimakin shugaban Rabitatul Alamil Islami na duniya gaba ɗaya ya zo taro a Nigeria. Kaddara ta sa ina cikin ɗaiɗaikun mutane wanda aka zaɓo ba su kai mutum 10 ba domin tattaunawa da shi a cikin wato akan matsalolin addini da yadda za a fuskanci manyan matsalolin. Tun da ya zauna yana magana gaba ɗaya matsalan addini a wajen shine shi'a da sufaye, ya za a yi a ƙalubalanci shi'a da sufaye. Shi bai san ni wane ne ba, na zo a matsayin limami daga babban masallacin ƙasa na Nigeria. Na ce masa ina ganin wannan ba shi ne abin da ya kamata ya mai da hankali a kai ba. Na nuna masa wasu abubuwa wanda nake ganin su ne a ganina ya kamata a matsayinmu na al'ummar musulmi mu mayar da hankali a kai. Amsan da ya bani shine su ba matsalansu ba kenan, su matsalansu shine mandate ɗinsu shine yaƙan shi'a da yaƙan sufaye. Saboda ba sun zo ne don maganan yaɗa musulunci ko kira zuwa ga addinin musulunci ko musuluntar da wanda ba su musulunta. Muna da maguzawa wanda ba masu da addini kwata-kwata. Saboda shi professor da musulman shi'a da sufaye duka za su mutu duniya, zai ma wannan al'isa na san shi zai mishi dadi kenan. Mana ba shi yakin wanda yake yi kenan wayannan sect kawai. To saboda haka abin da ya faɗa kenan, shi abin da ya kawo su kenan, kuma mandate ɗin su kenan su yaƙi waɗannan mutane, su yaƙi waɗannan aƙidu. Ba wai maganan zuwa a ilmantar da mutanen da ke daji, ba maganan zuwa a kira wasu zuwa ga addinin musulunci, ba maganan wani a kakkafa makarantu don a amfani. Su abin da ke gabansu shine wannan, kuma su shine da'awa a wajensu. Don haka ba tare da faɗaɗawa cikin wannan matsala ba, ina so mu gane wato girman haɗarin da yanda wannan